mu dawo gurin matar shi na Aisha. Ita kuma cewa take wata rana suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullahi, ta kalli irin kyan da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take cewa Rasulullahi, an ce sayyidina Yusuf yana da kyau, an ce an bashi rabin kyau, wai ya kyan Annabi Yusuf yake ne? Sai Annabi take ya buɗe hannunsa, sai ga hoton Annabi Yusuf a tafin hannunsa. Ta kalla ta yi shiru ta ce wani abu sai mata. Sannan ce ta lafiya, take cewa wallahi da matan da suka ga sayyidina Yusuf suka yanke hannunsu, da sun ga Annabi Muhammadu na, da sai sun yanke makogaransu. Ma'ana matan da suka ga Annabi Yusuf suka yanke hannunsu, da sun ga Annabi Muhammad ɗinta, da sai sun kashe kawukansu sallallahu alaihi wasallam. Salamun ya Rasulallah, ya Nabiyyar Rahma, jalla min sawwa. Kata da yake cewa ma ba asallahu nabiyyan illa hasanal saut wa hasanal wajh. Yake cewa Allah bai taɓa turo wani annabi ba face sai ya bashi kyawun fuska da kuma sautin murya mai daɗi. Dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai tabbatar maka cewa ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya karanta siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai tabbatar maka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne kyakkyawa. Allah bai taɓa halittar wani mutum da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyau ba. A yau duk mutumin da ya fiye yin kyau, za ka same shi yana da mummunar ɗabi'a, za ka same shi yana da wani raini. Idan mace ce ba kasafai take yin biyayya a gidan aure ba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne da kyan halinsa ya yi daidai da kyawun fuskarsa. Daga nesa idan ka gansa sai ka ji ya burge ka, kana son ganinsa. Idan kuma ka zo kusa da shi ka mu'amalance shi, sai ka ji kuma duk duniya babu wanda kake so fiye da shi. Halinsa ya yi daidai da kyawun fuskarsa. Shi yasa Allah da kansa ya yabe shi a cikin suratul Qalam yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan Abdullahi bin Rawaha, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da mu wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa law lam takun fi ayatin mubayyina kanat badahatu hutun bika bil qabri. Yake cewa wallahi Annabi Muhammad ko da bai zo mana da wasu ayoyi bayyanannu ba, kana kallon fuskar shi zaka tabbatar gaskiya yake faɗa, zaka gamsu. Duk wanda ya karanta tarihi ko kuma ya karanta sira zai tabbatar maka cewa ya gamu da wasu mutane da suka karɓi musulunci a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba shi ya kira su zuwa ga addinin musulunci ba. Kallonsa kawai suka karɓi addinin musulunci. Misali, Abdullahi bin Salam malami ne a cikin Yahudawa a garin Madina tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina. Yake cewa lokacin da Annabi ya yi hijira ya bar Makka ya dawo Madina, kowa yana zuwa ya gaisa, ni ma sai na wanke kafata domin na je daga wannan annabin da ya zo mana garin Madina. Ya ce ina kallon fuskarsa na san laisa